da yuhyi wa yumitu huwa ala kulli shay'in qadir so goma kafin ka kamike kafan sannan ka ce allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar so bakwai sannan ka ce bismillahi alladhi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa samiul alim aka ce ran nan ba wata halitta da take iya cutar da kai ka samu kariya to kakkai magana da kowa kakkai komi kafin sai kai wannan in ka gama daga nan ka samu kana da kabarka ko ka yara zaman ka amma dai kafin ka canza zama su kamin kai wannan ka bata wancan sharadin to sai kai wannan darin baka samu wancan ba wani yazo ya ce ma dan Borno kwana biyu kai tafiya ne kace lafiya lau ina nan to ba su iya baka karantar da su lau da su su sakarata ne to wani Abdullah ibn Amr ابن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال في يوم